عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد كمال يد مكسابها دواء ونم صلى تيمي البركة إن شاء الله ناء النور dake nan wasatu Abuja don tafsirin Qur'ani mai girma bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wata'ala zamu ci gaba da karatu. Muna farawa da mika kokon bara zuwa ga Allah Al-Hayyu Al-Qayyum ya mana baiwa da karanta Qur'ani daidai da fassara Qur'ani daidai da kuma aiki da abin da Qur'ani yake karantarwa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala yayi rahama da jinkai da gafara zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan wani abun da ya dame mu a Nigeria Allah ya magance mana, dukkan wani abun da ya dame mu a Africa Allah ta'ala ya magance mana. Kuncin rayuwa da ake ciki musamman a waɗannan kwanaki masu albarka, muna roƙon Allah ta'ala ya sauwake wa kowa abin da zai ci ya sha na halal. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ƴan uwanmu da aka yi garkuwa da su a garuruwa da dama, maza da mata, yara da manya, tun daga jihar Borno, Kaduna, Sokoto da duk wani wuri da aka yi garkuwa da wani mutum a babin zalunci, muna roƙon Allah ya kubutar da su. Muna roƙon Allah ya ƙara mana da tabbatar mana da zaman lafiya a Najeriya. Muna roƙon Allah ya ba mu aminci a Najeriya. Waɗanda suke ta da hankali, bandit, kidnappers, ƴan ta'adda da makamantansu, muna roƙon Allah ya taɓa zukatansu ya shirye su. Idan ba za su shiri ba, muna roƙon Allah ta'ala ya watsa al'amuransu. Allah ta'ala ya tona asirinsu. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa fitinar ta ƙare a kansu ya kuma kare dukkan bayinsa masu neman zaman lafiya ko ina suke. Ina ga ba wani abu yau haka ne, to shikenan, in babu wani abu sai ka je zuwa ga tambaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wadda mata ne, ɗaya sunanta An, ta kuma Khadija, ɗaya kuma sunanta Abinu, ta kuma Salma. To Allah ta'ala ya ƙara taimakon su duniya da lahira, ya ƙara taimakon mu duniya da lahira. Mabruk, alfu mabruk zuwa gare su insha Allah. Malami tambaya ta farko yake cewa Allah ta'ala ya ƙara jinkirta wa malam rayuwarsa mai albarka. Amin ya hayyu ya qayyum. Ya ci kan iyaye da kannai ya kuma yalwata makwancinsu. Amin ya hayyu ya qayyum. Sai yake cewa malam tambaya ta ita ce, menene
mutunci yi wa dabbobi irin su taure castration a musulunci castration ko shine kaman dandatsa ko eh a cire ƴaƴan marena din a tsaga a cire ko kuma yadda ake yi na zamani hanyoyi wanda ba su da zafi akwai fatawoyin al-mawsu'a al-fiqhiyya a volume na 19 number na 112 sun kawo cewa yin sa halal ne a musulunci babban dalili da suka dogara da shi shine hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam riwaya na ibn majah rahmatullahi alaihi hadithi na 3122 da yake cewa manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya yanka raguna biyu manya wanda aka dandatse su suka ce kaga na farko fiyayyen halitta yayi takaririn yi na biyu shi da kansa ma ya yanka ragon bukata ta kama kuma ragunan nasa ne sannan dadin dadawa shine cewa mu mutane ƴan adam kusan dukkan abun da ke doran duniya Allah ya halitta shine gare mu in ka kara ka ce da aljanu mu muji dadi da su su kuma sannan mu in mun ji dadi da su mu kuma sai mu bauta wa Allah shi yasa yace huwal ladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an yace ya halitta mana abun da ke bayan kasa gaba ɗayan sa bai toge ba sai yace gare mu ne gare mun nan ka iya ce mutane ko ka ce da aljanu saboda me saboda mu ne aka dora mana mas'uliyya ta bautawa Allah subhanahu wa ta'ala so tunda ku an halitta gare mu ne sai malamai suka ce dukkan abun da zai sa nama yayi yawa ko ya gyaru ko yayi abun da ya kama da haka yana iya zama halal matukar an yi shi da wannan manufa ta kyautata nama din ne Malikiya da Hanafiya sun tafi akan dan ayi shi nama ya kyautata ko dabba ta girma da wuri musamman an sawwaka wajen rashin azabtar da ita suka ce ya halatta ayi wadanda suka sanya dan kaidi sune Shafi'iyya suka ce ya halatta ayi wa karamar dabba amma ba ayi wa wanda ya riga ya tsoho kaman a ce wani dabba da ta tsufa amma ta saboda an yi bayi da valu sai suka ce sai dai ayi wa karama wanda in aka yi zai taimaka wajen girmanta ba wanda ta girma ta fara diminishin ba kuma sai a zo a mata sannan wasu malamai daga cikin suna kara da cewa ya halatta ayi wa dabba wacce take ake cin namanta wasu kuma suna ga wanda ba a ci kada ayi amma alayyi halin hadisin bai yi kaidi ba kuma ayat da tace huwal ladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an cikin bakara kenan aya ta 29 zai zama kaga anan wurin babu iyaka Allah yace ya halatar mana so a halatar wani akwai dabbobin da ake yi wa dan ko su girma da wuri maybe ana hawan su ko ana wani abin da ya kama da wannan da su hadisai da aka samu wanda suka kawo cewa baya halatta ayi idan muka duba ta hakiki ne Sheikh Muhammad Nasir da Ahmad Shakir sun tabbatar da wannan hadisai din hadisai ne da a magana mafi inganci ba su da inganci hadisai ne ba su inganta ba hadisin da ya inganta shine wannan riwaya na Ibn Majah rahmatullahi alaihi hadisi na 3122 cewa yin wannan insha Allah ta'ala halal ne wallahu ta'ala a'lam na'am wannan sai mai tambaya ta gaba kusan tambaya ce wadda a shekaru uku da suka wuce kusan kullum sai an turo a lokacin wannan tambayar kuma wani ake so a jiya masa yake cewa Allah ya ji kan iyaye Allah ya ji kan magabata Allah ya kara rufa asiri duniya da lafiya amin ya amin ya hayyu ya qayyum amin ya hayyu ya qayyum amin ya hayyu ya qayyum yace malamin Allah a taimaka a amsa mana wannan tambaya tambaya ce akan cryptocurrency a masallaci ko mutanen suna son kudi dai gaskiya ta Allah yace malamin menene matsayin addinin musulunci akan cryptocurrency sannan malamin
dan mutane suna ganin kudin da suke samu ta hanyar cryptocurrency mining apps irin su Bitcoin da sauransu gani suke babu zakka a kai malam idan an yi magana sai su ce kudin su a online suka samu dan Allah a taimaka a miƙa wa malam prof wannan tambaya tawa dan Allah daga Bauchi State Nigeria unguwar malam Isa Al-Qantani wanda ya rubuta shi ne Kabiru Muhammad Kabiru Muhammad bawan Allah kenan wato dan unguwar mu ne a Bauchi Allah sarki to na dai ji dadi in ka ga mutun ya ce wani dan unguwar mu ne to wannan aikin alheri aka ga yake yi inda ba alheri nake ba an ce unguwar sai ce unguwar fa da sai ka tsallake titi fa kai nesa ba waje daya muke ba to akalla da yana gode Allah tunda yana sha'awan ya siffa da kansa da cewa unguwar mu daya a Bauchi Bauchi shi ma ai kaman gari na ne har yanzu ina da gida a Bauchi ina da makaranta ta haddan Qur'ani a Bauchi akwai masallaci da ake sannan ina da ƴan uwa a Bauchi ina da wasu da take gani iyaye ne a Bauchi ina da aminai a Bauchi da makamantan su da mata kai wannan yalo baka da kunya ai zan saba maka malam Iro so nagode issue na cryptocurrency da fatan kowa san cryptocurrency ko da bitcoin da ya bada example da shi dukkanin su asali daga blockchain technology ne blockchain technology kuma yana daga cikin disruptive technologies ko abun da ake cewa emerging technologies emerging technologies kuma su ne asalin technology na fourth industrial revolution wanda ake cewa a ce industry 4.0 ko 4IR to wannan yana daga cikin su so so fourth industrial revolution technology da suka go usually so they are disruptive in nature in the sense that zaka ga duk abun da yazo a cikin su yawanci yana jirkita abun da yake aka saba yi ne a duniya yana challenging status quo shine kaman blockchain technology kaman artificial intelligence kaman big data analytics kaman quantum computing kaman cloud computing kaman 5G kaman autonomous vehicle kaman augmented reality kaman virtual reality kaman biotechnology nanotechnology cyber security okay abukon so waɗannan su ne asalin abubuwan da ake cewa fourth industrial revolution su ne can su shine suna disrupting duniya canji abu yadda aka saba kuma ana ce musu emerging technologies ne saboda yanzu suke imagining ba su gama nuna ba yanzu suka tsuro tunda yanzu suka tsuro akwai kyakkyawan zaton za su ci gaba da caccanjawa saboda yanzu suna stages ne nasu na metamorphosis transformation din su yanzu yake faruwa kuma ita duniya daman abinda aka yi documenting banda wanda ba a yi ba da yawa yana da muhimmanci industrial revolution guda hudu ne akwai first one da aka yi shine wanda ya faru a Britania largely a Liverpool da Manchester a waɗannan cities din guda biyu first industrial revolution ya faru abinda aka yi documenting a tarihi amma gabanin nan akwai industrial revolution a Andalus akwai a Misira akwai kuma a Baghdad amma ba a yi documenting wannan ba wanda aka yi documenting a wannan ne shi kuma ya faru ne wannan wajen 18th century second industrial revolution ya faru a Britain Belgium Germany France sai dan daga baya kadan sai America ta shigo ciki shi kuma second industrial revolution ya faru ne akan abun da ya shafi kirkiro wutar lantarki shi first industrial revolution steam power ne steam energy second industrial revolution kuma is about electricity mass production na al'amura da kuma mechanization sai third industrial revolution
shi kuma ya faru a kasashen da second industrial revolution ya faru amma kuma sai a kara Australia da Japan su sun shiga third industrial revolution ne shi kuma third industrial revolution shine which brought about globalization shine kaman information and communication technology the invention of modern computers invention of internet world wide webs da makamantan su wannan sune asalin third industrial revolution so fourth industrial revolution is an extension of the third industrial revolution shine this is what brought about the fourth industrial revolution dukkanin su suna cikin ICT ne da kuma digital abubuwa shi cryptocurrency kana iya cewa digital currency ne wanda yake kaman alternative platform payment ne na transaction kuma ana yin sa ne using encryption algorithm akwai algorithm that is called encryption algorithm kuma usually ana aiki da distributed system nature ne na blockchain technology ake yi so bitcoin is part of it shi bitcoin wanda shi yafi zama popular bisa ga yadda tambayar ta ke nunawa akan bitcoin ne bitcoin kuma an kirkire shi ne a 2009 hakikanin wanda ya fara kirkiran sa har yanzu ba a san waye ba a duniya amma ya kirkira da abin da ake cewa pseudonym wato suna ka boye asalin sunan ka sai ka aiki da wani suna wanda ba asalin sunan ka bane sunan da ya saka shine Satoshi Nakamoto shine asalin sunan da ya sa wa kansa so daga 2009 zuwa yanzu wajen shekara 15 kenan zamu ce in 2024 wannan shine in summary ana aiki da shi wajen transaction kuma yanzu ana sayar da shi in unit da makamantan su kuma alternative platform ne na payment da makamantan su fatawoyi akan halasci akwai su akan wanda suke ga haramun ne akwai su wadanda suke yi kuma wannan na gaskiya matsalolin da ba a cika son mutum ɗaya ya zauna yi fatawa ba don haka yanzu kawai ba fatawa zan ba ku ba zan kawo muku ne kawai wadanda suka yi fatawoyin sai ku duba amma ni ba sai nayi ba insha Allah akwai grand mufti na Egypt da na san shi ya ba da personal opinion nasa amma saboda muhimmancin sa ya kai a fade shi shi yana da fahimtar rashin halasci ya dogara da manyan dalilai guda biyu na farko yace akwai karancin credibility a cikin cryptocurrency ko musamman blockchain tech musamman shi bitcoin da ake magana na biyu yace risk a ciki is very high hatsarin da ke cikin sa yana da yawan gaske a waɗannan dalilai biyu ya gina fatawa akan haramci sannan Muslim Council na Indonesia su ma sun bi bayan sa da wannan fahimta din akwai wanda suke ga halasci daga cikin su akwai kaman Sharia Review Bureau na Bahrain su da suka yi zama akai unanimously position din shine blockchain technology halal ne cryptocurrency halal ne bitcoin halal ne ina sai sauko muku daga sama ne zuwa ƙasa kadan kadan idan muka dauki FIC Council of North America akwai fatawarsu su ma da suka dafi akan halal ne sun yi fatawar ta su wanda na san tafi zama ma more comprehensive akan sauran in zan tuna on 2 September 2019 suka yi zama suka fitar da consensus wato ijma'i nasu a wurin cewa sun duba blockchain technology cryptocurrency particularly bitcoin akai suka mai emphasizing bitcoin halal ne a fatawar nasu in zan tuna wanda suka yi signing fatawar lokacin on their behalf on 2 September 2019 akwai Dr. Abdul Bari Marshall da kuma Dr. Yasir Qadi su bi suka yi signing fatawa a lokacin na san na karanta da suka yi isdarin ta musamman da suka yi ba sun dauke kawai mahangar addini bane sun taro masana technology da makamantan su da masana finance da kuma waɗanda suke experts a shari'a so irin waɗannan fatawa da aka tara bangarorin masana da dama tafi yin adalci akan ra'ayin mutum daya su sun tafi akan halal ne reason din su na halattarwa
sun dauki kaida ɗaya da take muhimmiya a wurin malaman usul shine al-asl fil ashiya al-ibaha shine asali cikin komai a mu'amala sun ce bitcoin mu'amala ne issue na kudi mu'amala ne ai akwai lokacin da zinare da azurfa aka sani akwai time da ake trade by barter a rika exchanging kawai kaya ne da kaya so dan ka shi kudi abu ne na mu'amala yanzu kasar mu ne ta zauna ta yi tarayya shugabanni suka ce ga wani abu da za a yi takarda a buga hoton wani a rubuta kaza shine kudi in yau central bank ta zauna ta samu amincewa sai ta fitar da sabon kudi kwaya daya naira 5000 sai aka yi approving ya zama kudi ko bai zama ba baka da bukatun aya ko hadisi gabanin ka yadda da wannan kudi ne yanzu in aran mai baka 1000 sai ka ce ina aya ko hadisi tace ka ban wannan ka ban takarda a matsayin kaza ko kuma ina ayar da tace wannan naira ne kaga ai baka bukatun aya saboda me saboda kudi mu'amala ne shi a mu'amala baka bukatun nassi sai dai a ce a wajen yin sa ka kiyaye karka saba wa nassi so da ka suka ce babin mu'amala ne kudi kuma al-asl fil ashiya halal asali al-amra halal ne wanda ke halattarwa bai bukatun nassi me kore halasci shi ake bukatun ya kawo nassi saboda al-aslu asalin tushen shine halal saboda ko ayar baqara ta 29 tace huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an wannan ya shiga ciki duk ya shiga cikin jami'an sai suka ce wannan babin mu'amala ne asalin sa halal ne sai suka dauki wasu ka'idodi kaman haka na farko cewa babu credibility dalilin me dalilin cewa akwai kasashe da basu halattar ba sai suka ce to ai a yanzu akwai kasashe kudi ma na kasa akwai kasashen da ba sa yadda da shi yanzu idan ka tafi da dollar America duk darajar ta anan da take ta tashi in ka tafi North Korea da ita sai a ci karbanta kaga wannan muke nuna ba ita kenan ta zama tana da credibility inda ake karba ba ta da credibility inda ba a karba amma bai nuna cewa ta zama haramun dan issue na credibility doka ne kuma blockchain technology ina tana ai muna office nayi policy akai wanda a 2023 Federal Executive Council na Nigeria sun yi approving National Blockchain Policy for Nigeria kuma ni na gabatar da shi akai don haka a Nigeria blockchain da dukkan branches nasa doka ta halatar abinda kawai policy yace regulatory agencies su yi develop regulatory instrument da za su tabbatar da an yi regulating wannan an sanya ka'idodin yadda za a aiki da shi mafhum tayyib da haka issue na credibility is subjective ba objective babu bane saboda duk wani abun da aka yadda da shi a wani wuri sai a ki yadda da shi na biyu level of high risk da aka fada cewa is risky wannan yana iya faruwa ko da kudin mu a yanzu kana da misali yanzu mai iya yiwa kana da naira miliyan 1 da rabi mai iya yiwa shekara 1 da ya wuce in zaka canja ta a dala shekara 1 da ya wuce mai iya yiwa a dala wannan naira miliyan 1 da rabi ka samu nawa na'am in ka dauke ta misali an a naira ma 450 canjin zai baka nawa kaga zai baka sama da dala 3000 zai baka sama da dala 3000 naira miliyan 1 da rabi amma a yanzu sai ya zama me zai baka dala 1000 ne kun bance mamancin kaga high level of risk ai akwai shi a naira ma amma wannan bai mai da naira ta zama me ba ta zama ba haramun ba bai mai da ita ba saboda duk wani kudi a duniya iya da wannan vulnerability din sai dai kawai in Allah ya taimaki kasashe irin nasu Saudi Arabia da za ka shekaru da dama haka abun yake saboda me saboda yadda Allah ya taimake su suke iya defending currency su ga foreign reserve mai karfi ga kuma cash inflow dake shigowa kasar da yawa sannan ga kuma foreign exchange suke samu ga kuma export da suke da shi ta wasu bangarori ko masu zuwa haji da umra kadai su sai abu su fito da shi ya ishe su wannan so wadannan misalai ne kaga wannan high risk bai nuna kebantuwa da kawai wai blockchain ne ko da bitcoin ne yana iya shiga wurare da dama cewa akwai uncertainties yana iya shiga cikin komai saboda akwai inflation yana iya zuwa ai mun ga economic meltdown abun da yazo ya faru mun ga recession da aka shiga a kasar nan a wajen 2017 da abubuwan da ya wanzar so uncertainties yana shiga cikin komai da komai so da haka in ka dauka waɗanda suka haramtar
ba za ka ga wani hujja karara na shari'a da tace haramun bane sai dai su duba wasu al'amura da suna cikin abin da a yanzu muke ganin cewa su menene su halal ne kuma bai sa mun haramtar da su ba ala ayi halin fatawar fiqh council for north america sun tafi akan cewa na farko riba na shiga cikin bitcoin kamar da yake shiga cikin sauran kudi na biyu a transaction da ake yi da shi sharuɗan da ke shiga cikin sauran transaction a kiyaye na uku wanda suke haramtarwa sun ce ai akwai abinda ake cewa anonymity na wanda kake transaction lokaci baka ma san akwai anonymity to wanda suka yi blockchain shine ko bitcoin shine manufar ya zama identity is hidden namun shine manufar kuma sun ce is distributed babu wani centralized abu so hikimar yi dama shine ya zama distributed kada ya zama wata kasa da yana da total control akan sa a duniya shine daman manufar yi din so kula ga wannan suka ce riba na shiga cikin sa dole a kiyaye kaidodi sannan suka ce akwai zakka akai ina ga yayi magana akan tambaya akan zakka so daga suka ce akwai zakka akan bitcoin ga duk wanda yake kasuwancin amma sai suka ce kuma ai kappa kappa dukkan technology a matakin sa na farko yana da jarrabawa da yawa ba wai dan haramun ba sai dai kada mutun yayi garajen dukan dukiyar sa ya tura cike gaba daya da wannan hatsari da jarrabawa in ta zo ta iya cutar da shi sai mutun ya bi abu kappa kappa idan yana da interest so da haka ga hujjojin masu halasci ga hujjojin masu me wanne kuka gamsu da shi to ba ni na fada ba ni dai Isa baki na alaikum wallahu ta'ala a'lam an samu karin media na 59 wani colleague dina da yace baya so a fadi sunan sa ya dauki nauyin Yobe State Television Badir Sat daga 8 zuwa 9 na dare za a rika sawa kullun akwai maimaici karfe 1 zuwa na 2 na rana wannan shine media na 59 da aka samu to Allah ya taimaka kowa sai ya zabi hujjar da ta masa insha Allah na'am ana jiran mu na aji me zan fada ne to ai har yanzu ban fada ba a ni na fada abin da wasu suka fada ne ka taba jin ina fatawa ne eh so this to insha Allah ta'ala Allah ta'ala ya samu wanye lafiya insha Allah jiya mun tsaya cikin suratu Ali Imran darasi na tare yau zamu tashi akan darasi na 10 ko so ina ga kusan mun yi kashi 1 cikin 3 Ramadana kenan insha Allah wai Bahaushe yace zara ba ta barin dami to Allah ta'ala ya samu ita zaran Ramadana a cikin alheri Allah shi samu wanye lafiya a rama inda ka gane kan ayata da zamu tashi kawai bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi wa laqad nasarakumullahu bi badrin wa فاتقوا الله لعلكم تشكرون إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم بثلاثة آلاف من الملائكة منزلين بلى gwani abdullahi abbazariya allah ya maka albarka wa laqad nasarakumullahu bi badrin wa antum adilla fattaqullaha la'allakum tashkurun a cikin suratu ali imran aya ta 123 zamu tashi yau darasi na 10 a watan ramadan hijira shekara ta 1445 allah ta'ala yace wa laqad haqiqa nasarakumullahu allah ya taimake ku bi badrin a lokacin gumurzun badar
وأنتم أذلة الحالي كو دكان كنن كنا مكسكنتا تبنغران أددي دكو مكايا نياكي دان ونن فتقوا الله ku zama masu cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah la'allakum tashkuruna wannan zai taimaka muku ku zama masu godiya zuwa ga Allah da wannan aya an shigo da ita ne cikin maganan yakin Uhudu jiya karatun da muka yi akan Uhudu ake magana wa idh ghadawta min ahlika tubawwi'u mu'mina maqa'ida lilqital wallahu sami'un alim aya ta 121 har zuwa idh hammat ta'ifatan minkum aya ta 122 to anan sai Allah yake tuna wa sahabbai da aka kawo musu yaki a Uhudu tunda da mun su sahabbai ba niyan yaki suka yi ba fiyayyen halitta bai umurce su da yaki ba kawai sun yi hijira suna Madina ne kuma Allah ya kaddara aka yi Badar suka yi nasara sai kuma Uhudu ya zo ba su shirya ba suka samu kansu a cikin halin jarrabawa to sai Allah yake ga ya musu ni'imar da ya musu a baya cewa ai a baya ma da aka far muku Allah ya taimake ku balle kuma a yanzu da aka zo har gidanku za a yake ku ai Allah zai taimake ku shine walaqad nasarakumullahu bi badrin kalmar walaqad taukidi uku ne a ciki in an ce taukidi shine karfafa magana guda uku Allah yayi na farko akwai alqasamul muqaddar akwai rantsuwa da za a kaddara na biyu akwai lamul qasam shine wala la din nan na uku akwai qadi litahqiq so in ka kaddara sai ka ce wallahi laqad nasarakumullahu bi badrin wa antum adilla sai ka saka wallahi bayan wawun din nan sai zama ka kaddara ismullah in ka kaddara sai haɗu da wallahi sai zama wawul qasam la sai zama lamul qasam sannan qad sai zama litahqiq so ka samu muakkadat guda uku shine wallahi tabbas haqiqa Allah ya taimake ku a badar shine magana da walaqad nasarakumullah Allah ya taimake ku bi badrin abadar badar din asali sunan wuri ne kamar yadda Uhud yake sunan wuri wato tunda abun ya faru a gari ne da ake ce masa Badr yana nan tsakanin Makka zuwa Madina har yanzu garin yana nan to wannan wurin aka yi yakin sai da ma sunan yakin sai amsa sunan garin kamar yadda Uhud aka zo jikin dutsen aka yi sai da ma Ghazwatu Uhud kamar yadda kake da Jabal Uhud a wurin to shi ma Badr din suna ne na wuri kuma ko a Najeriya akwai misalai da dama da an fi sanin yaƙuƙuka da wurin da suka faru musamman yaƙi da ya faru an yi tsakanin Najeriya da Chadi waje kaza da kaza an samu sabani a lokacin Biafran war da makamantan su zaka ga sunayen da ake aiki da su suna biyarin imma wuri ko location ko wani yare ko wata kalma da ake aiki da ita wannan kawai misalai nake bayarwa mafhum don haka Allah ya taimake ku a Badar wanda nayi maganar taimakon da Allah ya musu adadin su yan kadan ba su da yawa aka tsokane su Allah ya ba su nasara kuma suka yi nasara a yakin karkashin wannan aya Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen Al-Wahhabi At-Tamimi rahmatullahi alayhi ya cire wasu kaidodi muhimmai da darussa muhimmai da sabubba muhimmai da ya dace dukkan dalibin ilimi ko dukkan wani mutum ya sani na duk lokacin da kake neman nasara a wurin Allah a duk abun da ka sa a gaba yace akwai manyan sabubba mafi kankanta guda biyar da ya dace ka rike in ka rike su in Allah ta'ala yadda zaka yi nasara duk abun da kake nema a rayuwarka admission kake nema employment kake nema aure kake nema sana'a kake nema ko me kake nema a rayuwarka in ma ka samu wani abu misali kana da kujerar sarauta kana da kujera ta mulki kana da responsibility da aka baka kai kana kujera ta senator ko member ne ko commissioner ne ko wane ne ko menene ko sarki kake ko kuma chairman kake ko councilor kake ko gwamna kake ko shugaban kasa kake ko sarkin yan kasuwa kake kana kan kujerar sai kake so kai delivering kai nasara akan amanar da take kanka yace in ka kiyaye waɗannan sabubba guda biyar in Allah ya yarda zaka yi nasara saboda irin su ne magabata suka rike Allah ya ba su nasara wannan yasa na gaya mana duk ilimin mutun da dabarbaru baya nasara sai ya rike Allah wanda ku yi rike Allah
kuma ya tashi tashi da daka yayi kokari to in Allah ya yarda zai nasara mu kiyaye wannan duk wanda ya rike Allah abin da yake nema zai nasara duk abin da ka sa a gaba karka ga ya bini ko menene ka rike waɗannan sabubba guda biyar ka gani in kuma wani nauyi ne a kanka kake so ka bar legacy mai girma da za ka yi nasara rike ababen nan guda biyar ka gani na farko ibn Uthaymeen rahimahullah ke cewa wajibi ne a same ka da ikhlasi ikhlasi shine kadaita Allah da tsarkake Allah da yin abu don Allah ya zama zuciyarka wankakkiyar zuciya ce hidimar da take kanka nan koda ta duniya ne ka gane cewa kai kana neman yardar Allah da ita saboda kowace kujera Allah ya baka da ake hawa a waɗannan kujerun akwai hanya za ta kai ka aljanna akwai za ta kai mutum zuwa ga wuta so ka tsarkake zuciyarka don Allah ya nuna yana bada nasara ga mutanen da suka tsarkake zukata suka yi masa bauta da kadaita shi ba tare da sun masa shirka a cikin ibada ba ara ma zaka yi ba mu misali wa'ala Allahu alladhina amanu minkum wa'amilus-salihati lastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa layumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون إيقوان الله إتاتي إكزاك دي سيم آية دي ابن Uthaymeen رحمه الله يبعد مثالي دي وعد الله الذين امنوا منكم وعملوا الصالحات الله ياي الكوري ga wanda suka yi imani da aiki na kware a cikin ku la yastakhlifannahum fil ardi da cewa Allah zai shugabantar da su a bayan kasa me yake nufi a duk abin da suke zai ba su nasara kama stakhlafa alladhina min qablihim kamar yadda ya shugabantar da wanda suka rigaye su wala yubaddilannahum وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم امنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا فمن كفر بعد ذلك فاولئك هم الفاسقون ذي ذا سوره النور ايه 55 سي الله تعالى يكي تيا كما زي وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم زي تبتر مسو دا الدين دي زابا مسو كما ذي تشنجا مسو باين صورو سوسو مؤمنشي sai yace ya abudunani la yushrikuna bi shay'a suna bauta mini ba samun tarayya da kowa kaga anan mun samu me in ka dauki al-iman wal amalus salih wat tauhid ya har ba baka ikhlasi da mafhum da haka shine sharadi na farko sharadi na biyu da na uku da na hudu da na biyar sun zo a cikin waje ɗaya ne a qur'ani da Allah ta'ala ya nuna yana bada nasara ga mutane amma sai kira siffar wanda yake ba wa nasara din insha Allah ta'ala wala yansurannallahu may yansuru bismillah wala yansurannallahu may yansuru innallaha laqawiyyun aziz alladhina إنهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور wannan cikin suratul hajji ban karshen aya ta 40 da kuma aya ta 41 gaba dayanta anan sai Allah ya ce wala yansurannallahu may yansuru wallahi Allah zai taimaki wanda ya taimaki addinin sa Allah san da rantsai wala yansuranna kaga ga lamul qasam ko ga kuma me nunu tawkid wala yansurannallahu wallahi Allah zai taimaki wanda ya taimake shi wato addinin sa
saboda lalle Allah inna Allah laqawiyyun aziz sai yace sune alladina imma kannahum fil ardi wanda muka ba su wata dama a bayan kasa ko muka ba su mulki ko muka ba su daukaka ko muka ba su kujerar sarauta ko kujerar siyasa ko kujerar yar kasuwa ko kujerar ta ilimi kowane irin abun muka ba su wata dama suka zauna a kai ya zama ana sauraron su ko ana jin su Allah yace aqamu sala suna tsaye da sallah shi yasa duk kujerar da kake kai in dai kana so kai nasara a rayuwa kar kai wasa da sallah kar kai wasa da sallah ka rike sallah sallah akan lokaci na biyu sallah yadda fiyayyen halitta yayi ta wannan shine na biyu na uku wato zakka za suna bada zakka haƙin Allah kar kai wasa da shi zakka tana da wahala a wajen masu kuɗi da yawa yanzu kai kudin ka miliyan 40 kana karamin dan kasuwa Abuja maybe a garuruwan mu mai miliyan 40 babban dan kasuwa ne cire miliyan 1 da sauki amma ga wanda jarin sai kai biliyan 1 sai fara wa in wa in shine hatsarin Allah yana ƙara maka ni'ima maimakon ka ƙara gaggawa sai ka fara kuma tunani musamman matan masu kuɗi da matan manya daga an zo yanzu malam zakkan nan dole ne sai an yi a gold din nan yanzu gold din nan malam yanzu dole sai an yi zakkan nan aka maka la babu wani sauki da aka samu in ka ji tana yi abin tausayi maybe tana da wani wadatan gwalagwale da Allah ya mata baiwa da shi amma mai dan karamin gold din ta na naira miliyan 2 ne tuntun yin ta ci sai da cire bai dame ta ba amma sai ta tara gwalagwalen miliyan 30 to za ka ga tana hada zufan za ta cire zakka to cire zakka haƙin Allah ne wajibi ne a dukiya cewa fa akai ka ba da 1 over 40 just 2.5% ne fa haƙin Allah Allah ya baka miliyan 100 sai yace ka cire miliyan 2 da rabi ka bayar kuma anan ya halatta ka ba ƴan uwanka babbanka na iya ci kawunka na iya cin zakkan wanin amma wai duk da haka sai ga mutum yana hada zufa to duk inda kake da dama kake so Allah ya taimake ka kai nasara kar ka kuskura kai wasa da ikhlasi da sallah da zakka sai na hudu me wa amaru bil ma'ruf umurni da mai kyau umurni da mai kyau kar ka kuskura dan dama ta samu ka zama babba sai ka ce ka daina wa'azi ka daina nusar da mutane to akwai hatsari a ciki shi yasa Allah ya ce siffar waɗanda yake taimakawa shine suna me wa amaru bil ma'ruf suna umurni da abi Allah ai abu mai kyau al ma'ruf dukkan abin da zai amfanar da al'umma shiga ciki so koda ba za ka iya karantarwa ba ya zama cikin jama'ar da kake tare da su kana umurtan su da mai kyau na karshe na biyar suna hana mai muni duk inda kaga an yi abu sabon Allah ko rashin gaskiya ko cin amana ko sata ko an kawo gulma ko munafurci za a hada ka da masoyanka ko da yaranka ko da iyayen gidanka ko da abokananka sai ka ce dakata in abin da kake so ka fada sai ka fada to bari in kira wanda za ka yi magana a kansa sai ka zo kai a gabansa yana ji kamar yadda Umar ibn Abdul Aziz yake in ka kawo gulma sai ce to dakata a ji a kira wanda za ka yi magana a kansa bari ya zo sai ka maimaita in ka ce a bari sai ce to da ba da gaske kake ba in da gaske ne in ya zo za ka kalli idansa sai ka fada waɗannan su ne dalilai sabubba manya-manya na nasara guda biyar da ya kawo sannan in za ka ƙara ka yalwata sai ka ƙara na shida da na bakwai daga cikin ayar da jiya karatun da muka yi a jiya kenan ko a shekaran jiya shine wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a shine ka zama mai haƙuri kamar yadda yake a cikin aya ta 120 a Ali Imran kaga ka samu na shida ko ka zama mai haƙuri haƙuri cikin bin Allah haƙuri wajen nisantan sabon Allah haƙuri akan duk abin da Allah ya kaddara maka mai daɗi ko mara daɗi daga gare shi ne ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta mana na bakwai kuma ka zama mai takawa takawa na shiga cikin ikhlasi tana iya fita in ka shigar ka huta in baka shigar ba ta zama takawa takawa na bada ma'anan tabbun habib na takawa shine cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah wannan shine bangaren janibin neman taimakon Allah amma kuma fa wala tansa nasibaka minad duniya a duniyance kuma duk abin da ke sa ayi nasara wanda suke da experience suka baka shawari sai ka kiyaye sai ka ga meye abinci a ciki sai ka dauki wanda yake mai ma'ana saboda dan addini ya baka nasa in kuma kana neman nasara in zaka shiga gona sai ka nemi gogaggun manoma
sai su koya maka in zaka shiga kasuwa bayan ka rike wannan sabubba tsakaninka da Allah sai ka duba gogaggun yan kasuwa wanda suke da gaskiya da amana sai ka je su fara koya maka yayi ake kasuwa iya da muhimmanci ba sai waɗanda suke musulmai ba wanda ba musulmi ba in ya goge a harka sai ka je ya koya maka sahabbai sun koyi sana'a wurin waɗanda ba musulmai ba wannan babu laifi kwata kwata ka samu musulmi ya koya maka samu wanda ba musulmi ba ya koya maka saboda addini ya karantar da mu zaman lafiya tsakanin musulmai da wanda ba musulmai ba fiyayyen halitta ya zauna hatta a gidansa ya zauna da wanda ba musulmai ba a cikin gidansa ma ya zauna da su har me dafa masa abinci an samu wacce ba musulma bace so a babin mu'amala addini ya karantar da mu zauna lafiya da kowa da kowa da girmamawa da gaskiya da adalci da tausayi da rikon amana ya zama mun nuna kyawawan ɗabi'u na addini zuwa ga wanda ba musulmi don ya gane addinin nan mai kyau ne saboda wani lokaci gura-gurbin musulmai suna ɓata addini don muna da gura-gurbin musulmai suna ɓata addini ko rashin gaskiya ko cin amana ko fasikanci irin nasu ko zalunci irin nasu wanda zai sa in wani ya kalle su ba zai sha'awan addinin ba to kai kai addinin mai kyau don in wani ya kalle ka yi sha'awan addinin naka so sai ka duba kuma sabubba na duniya ga wanda suke kaman yanzu yan kasuwa ko wanda suke da aiki da technology Jeffrey Bezos yace in kana son nasara shine mai Amazon ya zama richest mutum a duniya ya fara Amazon a rawun 1993-94 ne a garejin gidansu ya dan bude ya fara yi da second hand computer ya fara yi dan gareji ne ya bude yake yi na gida 93-94 sanda ya kai 2003 bai taba cin ribar ko da dala ɗaya ba sai bayan shekara 10 yana hidima ya fara cin riba kaga in mutanenmu ne a yau matasanmu da yawa sai su watsar matasa da yawa ba su da juriya na neman halal daga ya fara yana so take kuɗi ba haka abu yake ba sai an yi haƙuri an yi juriya an shiga gwagwarmaya a hankali Allah ta'ala zai kawo yadda za a yi kuɗin Jeffrey Bezos yace in kana son nasara a business yace ka kiyaye ababe guda uku na farko customer centricity shine ka maida wato customer centricity ya zama dukkan damuwarka da tunaninka shine yaya za a yi ka gamsar da customer ka ya san abinda kake masa nan shi yake bukata shine customer centricity wato ka maida customer ka ya zama sarki a wurinka ka girmama shi duk abin da customer yake in bai saba wa ka'ida ba ka yi shi kar ka bar customer ya gane me yake bukata har ya ma complain kai ka rika improving product dinka gabanin shi ya gane yana bukata ka bashi product din da sai ya samu ya gane ashe fa ina bukatan kaza ban san ina bukata ba sai bayan ka bani shi in ka kula wannan shi ya mai da kamfanin Apple da Samsung suka yi nasara shine kuma ya kashe kamfanoni na baya akwai karancin customer centricity yanzu shekara 15-20 wani wayoyi ne a hannayenmu Nokia yau ina Nokia take ina Sony Ericsson yake yau shekara 20 wa yake maganan Apple wa yake maganan Samsung amma yanzu tun daga shekara 10 zuwa yanzu wa ake magana su kada ake yi saboda customer centricity sun rike abin da a harka ta sana'a ake kiransa exploration shine kullun ku rika kirkiran ci gaba kar ku bar customer har ya gudu saboda ba ku da wani abu gabanin ya tuna me yake so ku kirkiro abin da yake so ku bashi sai kun bashi tukunne ya tuna cewa yana bukatan abu ka shiga irin Apple store ka shiga irin Samsung store kaga abubuwa kai ta downloading har ka gaji me yasa ba su barin ka wai sai kana bukata kai complain a maka a'a shi yasa zaka duk shekara sai ce za a sake new product sai kaga an maida mutane a iPhone kaza a Apple kaza a iPhone kaza har ba ka koma Pro Max to nan gaba ka kiya za ka koma Pro Max saboda me wai za a baka abun ne tun baka ce kana bukata ba wannan shine exploration abun da ya kashe kuma irin su Nokia shine exploitation kuka yi nasara sai kuka ga kun yi dominating kasuwa a duniya sai aka koma ana bacci gabanin su farka a bacci wasu sun wuce su me dalili ba su yi tunanin kar mu yi bacci ba mu ci gaba da ba wa kasuwa abun da suke bukata tun ma ba su san suna bukatan ba na farko yace customer centricity
na biyu yace me long term thinking kar a riga tunanin gobe ko jibi a riga tunanin next year next decade next century shine long term thinking kar tunanin kai ta kaita wai magani sha yanzu magani yanzu a zurfin tunani da kuma tunani nesa shi yasa critical thinking complex problem solving are very important a duk abin da kake shugabanci ne kasuwanci ne sana'a ne startup kake da shi a matsayin entrepreneur kake ko me kake long term thinking is critical sai na uku passion for invention kadama you are very passionate akan kirkiran sabbin abubuwa kirkirawa mutane abu ba sai suna bukata ba wata ran za su bukata din wannan sune in summary kuma in ka fara harka ta kasuwa ne ta sana'a ne ka fara kai entrepreneur ne za a fara da asara zaka fara da yin asara wata ran kai ba ai nasara ba shekara kaza ba ai ba ka jure shi yasa duk inda ake karantar da mutane sana'a ko kasuwanci ko fara yin company sai an koya musu hakuri akan asara a kaida abinda nake ba wa mutane na concept din ina training entrepreneurs shine cewa failure ba opposite ne na success ba failure foundation ne na success kar ka taba daukan wai dan kai failing a abu sau daya wai opposite ne na nasara a foundation ne shine asalin foundation din nan gaban Allah yadda zaka yi nasara yanzu in ka dauki silicon valley a america shine kusan the best technology city a duniya irin su shenzhen na china irin su bangalore na india suna biyowa bayan sa ne in ka duba gdp per capita per head na silicon valley is mind boggling amma abun sha'awa in suna karantar da mutane yadda ake sana'a kasuwanci kirkiran technology abinda suke fara koya musu shine abinda ake cewa wai embracing failure ya zama kana gamsuwa da failing sau daya biyu ka jajirce wata ran zaka yi nasara kar wai daga ka fara mu dai ka fa baka yi nasara ba na biyu baka sai ka ce ka daina a'a ka ci gaba da yi shi yasa suke organizing wani annual conference sunansa failcon wato failure conference sai a ce failcon failcon.com failcon.com wato yi ana karantar da mutane su riga embracing failure saboda duk abin da kake sai ka amince wata ran za a yi nasara wata ran za a yi a kanka ka shirya wannan in ka shirya hankalinka a kwance yake tunda ai ka ga an yi tsere da fiyayyen halitta da nan Aisha ta tsere masa to inda za a tsere wa manzon Allah wata rana kai ma sai kai hakuri dan adam kake sai ka dauki rayuwa da sauki so haka kasuwa take wata ran zai wuce gaban ka wata ran jarba ajin ko wani yace gaban ka wata ran ka wuce gaban gare shi kada in cinye muku lokacin mu ci gaba kawai ko fattaqullaha la'allakum tashkuruna ku yi takawa zuwa ga Allah da Allah ya taimake ku wa antum azilla kuna makaskanta a bangaren adadi ne da kuma kayan yaki ba ku da shi azilla din nan asalin mufradin sa shine zalilun zalilun sai aka mai da shi azilla a matsayin wani jam'i jam'u taksir la'allakum tashkuruna takawa za ta kai ku zuwa ga gode wa Allah na'am إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم بثلاثة آلاف من الملائكة منزلين إذ تقول للمؤمنين تنا annabi muhammad lokacin da kake ga mu'minai alay yakfiyakum ay yumiddukum rabbukum shin ba zai wadatar da ku ba mahaliccin ku allah ya karfafe ku bi 3000 min al malaikati da malaiku guda 3000 munzalina wanda ake sauko da su daga sama ba ku bukatan allah ya taimake ku to anan fiyayyen halitta yana gabatar da kaman lecture ne yana addressing sojojin sa sahabbai an kawo musu yaki ba su shirya ba yana gaya musu shin ba kwa so Allah ya taimake ku saboda Allah ta'ala yakan taimaki masu imani a filin daga Allah yana me yana taimakon mu'minai a filin daga gabanin ma mu shiga filin daga a duk inda muke in mun yi imani da Allah Allah ta'ala yana taimaka mana
aran ma haka ne zaka iya bani misalin aya Allah yana bada mala'iku da suke zuwa su taimake mu in tastaghisuna rabbakum fastajaba lakum anni umiddukum bi alfin min al mala wannan cikin anfal aya ta tara ita kuma tana magana ne akan badar can mala'iku 1000 da Allah ya saukar a badar ne nan 3000 kuma a uhudu ne abinda yake roko aran ma a nemi mu alqur'ani shine mu da muke zauna anan ba ma filin daga Allah yana turo mala'iku da suka iya zuwa su ba mu kariya su kare mu daga sharri da fitintunu kamar yadda sojoji ke ake ganin su وهو القاهر فوق عباده ويبصر عليكم حفرة حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون وهو القاهر فوق عباده Allah Ta'ala wannan cikin suratul an'am aya ta 61 to yanzu dai aran ma ya dawo hanyar da nake so Allah Ta'ala yace shine wa huwal qahiru fawqa ibadi wa yursilu alaykum hafaza Allah shine wato kaman mai iko mai tilastawa sama da bayin sa sai yace wa yursilu alaykum hafaza Allah yana turo mala'iku da suke me da suke kare ku hafaza din nan mala'iku ne masu kare mu Abdullahi ibn Abbas yace ko zama kake in kana da imani akwai mala'ika da Allah yake turo akwai dama ga kai akwai hagu da kai sama da kai da kasa da kai suna kare ka ba sa rabuwa da kai daga kariya sai lokacin da wani abu zai faru da Allah ya kaddara shine kaman mala'ikan mutuwa ya zo daukar ranka eh to lokacin yayi eh sai yace musu to lokacin yayi lokacin da Allah ya rubuta yayi sai su matsa sai ya dauki ran kaga kenan a yanzu ma da muke zaurawa a filin daga ba Allah yana kare mu kuma lahum muaqibat lahum muaqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم wannan zai zama cikin suratul ra'd ko aya ta 11 ita ma tana da alaka da ayar da aran ma ya kawo lahum muaqibat min bayni yadayhi wa min khalfihim ko suna da muaqibat muaqibat din nan mala'iku ne da Allah yake ba mu gaba gare mu da baya gare mu kuma suna kiyaye mutane daga cikin al'amarin Allah wato umurnin Allah sai kuma Allah yace bai canja abin da ke ga mutane har sai sun canja abin da ke gare su inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim to kaga lahum muaqibat din nan shi ma Ibn Abbas yace nan ma mala'iku ne da Allah yake bayarwa suke kare mutane kai tun mutun na cikin mahaifiya Allah yake fara kare shi akwai hadisi da yazo da fiyayen halitta yake cewa sahabbai Allah yana da mala'ika muwakkal bir rahim shine mai kula da womb na wato mahaifa na uwa womb din na idan aka zo sai ya ce ya rab nutfa ya rab mudgha alaqa mudgha ya rab alaqa ya rab mudgha ya allah dugon ruwa ne ya allah ya koma jini ya allah ya koma tsoka sai juya su ce allah azkarun aw untha namiji ne ko mace Allah ya ce namiji wani ruwa ya ce mace sai a sa namiji ko mace a wannan mahaifa tun daga haduwar ruwan haihuwa suke kula da mahaifa har a fito a ce ashaqiyun aw sa'idun hadisi ya bukhari hadisi na 6595 namiji ne ko mace shikenan sai a ce namiji mace dan wuta ko dan aljanna duka mala'iku ne ke yi so gadin da mala'iku suke yi tun daga dugon ruwan halitta da ke shiga mahaifa suke fara wannan gadi har mu zo duniya in an zo duniya lahum muaqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah suna nan suna karewa shi yasa kariya ta Allah gare mu ta daban ne shi za ka ga a yanzu
ko ayaye kake ciki ba wai wani yana so yaga kana rayuwa bane akwai wanda baya son ganin ka amma me yasa kake rayuwa babu yadda iya da kai kana da mala'ikun da Allah ta'ala ya baka cikin taimakon Allah sai Allah ya kare ka mafhum tayyib don haka idh taqulu lil mu'minina alay yakfiyakum a lokacin da kake cewa mu'minai Allah ta'ala zai karfafe ku da mala'iku daidai guda 3000 wanda suke munzali ne wanda ake saukar da su daga sama insha Allah ta'ala sai mu tsaya akai gobe za mu kara waiwayan ayar kadan sai mu dora da ayar da take gaba gare ta saboda alakar su sai mu tashi akai Allah ta'ala ya sa Qur'ani ya ce sai mu gobe kiyama Allah ya ji ganyayen mu da malaman mu Allah ya ji ganyayen mu da malaman mu Allah ya biya mana dukkan bukatun mu na alkhairi اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد والله تعالى أعلم. آمين يا رب.